mafi girman zunubi a ce mutum yana muzanta wa mamarsa ko babansa iya cikin zunubin da ya fi kowanne girma. Rabuwa da iyaye ya fi kowace rabuwa bayan rasuwar manzon Allah zafi a duniya, amma duk da haka Hausawa sai su ce tun da an rabu lafiya a gode Allah. Duk wanda ya rabu da iyayensa lafiya akwai zafi rabuwa da su, amma duk da haka sai a ga yayi sa'a, saboda me rabuwar dole ne, tun da an rabu suna masu ƙaunarki ko ƙaunarka ko yadda da ke ko yadda da kai, to sai ka gode wa Allah. Amma rabuwar akwai zafi. Rabuwa da iyaye babu malami ba jahili, ba namiji ba mace, ba jarumi ba malalaci, kowa aka yi masa mutuwar iyaye in dai ya san haƙƙin iyaye to yaro ne ƙarami shi. To shi sa isa'a muzantawa ga iyaye babu wata fitina bayan haƙƙin Allah da yake da hatsari irin wannan. Babanka ya ce ka yi ko mamarka da ce ka yi ka ƙi, wannan haramun ne a musulunci. Duk mai wanne je gamu da Allah ba za ta masa kyau ba. A wayi gari mamarki na miki magana kina mata tsawa ko kina musu da ita ko kana musu da ita ko babanka, duk mai wannan idan ya je lahira a wannan hali ya shiga uku. Su fa iyaye ka ce musu tirma hatsari ne a rayuwa, kalma ɗaya ta fita a bakinka a kunnensu da ba sa so hatsari ne. Shi sa Allah ya ce wala taqul lahumu uffin, ko kalmar tirkar ka fada. Su duk yadda suka maka abu ko abin da suka yi na son rai ne, ko cewa suka yi sai ka yi shirka, akwai zunubin da ya kai wannan babu. Ba za ka yi shirkan ba amma ba kai saka fito ka ce musu kai zan yi maganin ku ba, dole sai ka musu magana mai daɗi. shi yasa Allah ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma amma wasahibuhuma fid dunya ma'rufa. In suka ce kai shirka, Allah ya ce karka kuskura kai, amma a duniya fa sai ka kyautata musu, ya zama duk zamanka da su mai daɗi ne, ya zama kawai sun fahimce ka matsalar kaɗe shi ne ba a raba ka da Allah, ko yaya akai ba za ka bar Allah ba, amma dan ka musu bakar magana ko ka zage su ko ka daina ciyar da su ko tufatar da su ko ka daina ziyarar su ko ka daina gagar biya musu kudin asibiti ko ka gagara ba su wajen zama ko kuma ka gagara buga musu wayan kuna wani gari, duk wannan kar same ka da kasawa wuri ɗaya. Kai dai abu ɗaya ne baka da'a, shine su ba su yarda da Allah ba kuma kai musulmi ne, a nan ne ba za ka yi shirka ba. Amma duk wani haƙƙin su sai ka yi, ko da suna bautawa rana, in suna son abinci su zaka saya musu, ba su da gidan zama sai ka ba su, ba su da lafiya sai ka biya musu kudin asibiti, ko da kwa rana suke bautawa. Kuma a wannan halin ba za ka yi bautar rana ba, ba za ka yi da su raba ka da bauta Allah ba, amma kuma dole sai ka kyautata musu a kowace fiska da bai zama nau'in ibada ne kai tsaye gare su ba. Shi yasa an ka duba Qur'ani za ka ga duk inda Allah ya kira haƙƙinsa a cikin manyan ayoyin tauhidi, za ka ga sai ya kira kyautata wa iyaye. Duba cikin suratul nisa, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Bayan bautan Allah sai kuma ihsani zuwa ga iyaye. Cikin suratul isra yace wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana. Allah ya hukunta kar a bauta wa kowa sai shi, amma iyaye a kyautata musu. Yace imma yablughanna indakal kibar ahaduhuma